Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwan barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin darasin da muke na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da koyar da darasinmu a cikin littafin Al-Jadid fi Taqadib wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya na 1 wanda aka fi sani da Al-Jadida. Wannan littafi ya kawo salo yanda ake koyon Larabci da yanda ake tattaunawa da Larabci idan ka haɗu da abokinka ko kuma kin haɗu da ƙawarki. Insha Allah subhanahu wata'ala yau za mu fara darasi a cikin littafin nan. Da haka yan uwa sai ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin kun koyi Larabci cikin sauƙi. Na farko gashi za mu fara daga darasi na farko, yace ad-darasul awwal, darasi na 1. Ma in ka ce ma me, man waye, min daga, aina ina, albaitu gidan, as-suqu kasuwar. Sai ya fara da cewa Abdulhamid shine na farko, sai ya ce masmuka ya akhi, menene sunanka ya kai dan uwana. Idan mace zaki ce masmuki ya ukuti, menene sunanki ya ke yar uwata. Sai Dahir ya ce ismi Tahir, sunana Dahir. Kai kuma sai ka ce ismi wane, sunana wane. Ko mace da namiji ɗaya ne. Sai Abdulhamid ya ce min aina ji'ita, daga ina kake. In mace ce zaka ce mata min aina ji'iti, daga ina kike. Sai Dahir ya ce ji'tu minal baiti, ya ce daga gida nake, na fito daga gida ne, kuma daga gida nake. Idan mace da namiji da amsa ɗaya za ce ke ma ki ce ji'tu minal baiti. Abdulhamid ya ce ila aina tazhabu, ina zaka je. Ila aina tazhabu, ina zaka je. Idan mace ne ila aina tazhabi, ila aina tazhabi ne, ina zaki je. Amsawa azhabu ila madrasa, zan je makaranta. Ke ma zaki ce azhabu ila madrasa, zan je makaranta. Sai Abdulhamid ya ce aina madrasatuka, ina makarantarka take. Ke ma zaki ce aina madrasatuki, ina makarantarki take. Dahir ya ce madrasati fi, sai ki faɗi unguwar ana. Makarantata tana, misali madrasati fi, misali unguwar Dosa. Madrasati fi har Dosa, madrasati fi Kawo, madrasati fi Kano, madrasati fi kaza dai. Yawwa makarantata tana kaza kenan. Abdulhamid ya ce man abuka, wane ne babanka. Zaki ce in mace zaki ce man abuki, wane ne babanki. Dahir ya ce abi ismuhu wane, sunan babana wane. Misali abi ismuhu Muhammad, sunan babana Muhammad. Mace da namiji ɗaya ne. Sai ya tambaye shi ya ce alaka akhun, kana da ɗan uwa. Idan mace ne zaki ce alaki akun, kina da ɗan uwa, sai ki sa kisra ana. Dahir ya ce na'am li akhun, ina da ɗan uwa. Ke kuma mace zaki ce na'am li akhun, ina da ɗan uwa. Duk ɗaya ne da mace da namiji. Sai Abdulhamid ya ce aina akuka, ina ɗan uwanka yake. Aina akuka, ina ɗan uwanka yake. Sai ya ce aki zahaba ila suq, aki zahaba ila suq, ɗan uwana tafi kasuwa. In mace zaki ce da mace da namiji ɗaya ne. Ga Abdulhamid ya ce ma aman zahaba, tare da waye tafi. Ma aman zahaba, tare da waye tafi. Sai ki ce zahaba ma abi, ya tafi tare da babana. Kuka ce zahaba ma abi, ya tafi tare da babana. Insha Allah za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.